Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan gida namu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwanka wannan gida, da na subscribe, like, share ta yadda da mun ɗora sabon karatu za ka gani ka amfana. Ƙasa kamar Alje, Libya, Saudi Arabia, Afirka, dukka dai da sauran ƙasashe da kuke fatan alkhairi, mu ne muku fatan alkhairi. Masu ɗaukar amana aiki ku ba mu ne muku, kuke ganin alkhairi, kuke fatan alkhairi, mu ne muku fatan alkhairi. To yau muna tauke ne da wata mallaka mai suna ɗan kaɗafi. Wannan mallaka mai suna ɗan kaɗafi ana samun warƙa ne fara, sai a rubuta waɗannan abubuwan hatimin guda 41 ake rubutawa. Kowanne tsakiya sai a sa sunan wanda ake so a mallaka a ciki. In aka naɗe layar kuma a baya sai a rubuta sunan wanda ake so ya yi mallakar. Idan aka rubuta su guda 41, in aka yi hakan shi kenan. Sai a kuma haɗe su gu ɗaya a farin ƙyalle kuma. Aka haɗe su gu ɗaya a farin ƙyalle, sai a je a samu bakuru kun fayakunu. In aka samu bakuru kun fayakunu, sai a samu kuma turare na ruwa na kun fayakunu. Sai a zo a yayyafa akan wannan layoyi da aka naɗe guda 41 a gu ɗayan nan a cikin farin ƙyalle. Idan aka naɗe su, shi kenan sai a sa su a gaba a yi addu'a, ya Allah, yadda muka naɗe sunan wane a cikin nan, Allah ka sa shi wane a cikin zuciyarsa kamar shi muka nannaɗe wane shiga cikin zuciyarsa, kamar yadda wane ike a bayan takardar nan, Allah ka sa ya zamana shi ne zai dinka juya wane, ko za ta juya wance, ko za ta juya wane. To in aka yi musu wannan, za a karanta yasin ne su ma 41 kacakal, ba wani mai yawa ba ne aikin. Za a je a nemi baƙaƙen kaji guda 7. Aka nemi baƙaƙen kaji guda 7, to in aka same su guda 7 ɗin nan, kowanne za a rubuta yasin ƙafa ɗaya. Duk aya za a rubuta sunan wanda ake so a mallaka. Shi a wanki sai a ɗuɗɗura kowanne ka ji a ce Allah isa wane ya shanye wane, kamar inda wannan kaza ta shanye wannan rubutu. In aka gama sai a je a samu wannan layoyi ga baki ɗaya, sai a je a samu shuri babba, shi a tona rami sai a binne su. In aka binne, to a saman sai a yanka wannan kaji baƙaƙe guda 7 ga baki ɗaya. Akai mallaka, magana ta ƙare, a je a gwada wannan.